Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin dakatar da fitar da abincin ƙasar da ake yi ƙasashen waje. Ku biyo mu a cikin labaran namu na yau don jin cikakken labarin. Sai dai kafin kawo muku cikakken labarin, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka TV, ku danna mana subscribe ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, domin hakan shine zai ba ku damar samun labaran namu a duk lokacin da muka dora. Gwamnatin Najeriya ta sanya dokar ta ɓaci a kan 'yan kasuwar da suke fitar da abincin ƙasashen waje. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugabancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bayan wani zama da ta yi da gwamnonin ƙasar akan matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da shi. A ƙoƙarin gwamnatin ne na daƙile tsadar rayuwa da ake fama da shi na abin da za su kai bakinsu. Nan take shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga jami'an tsaron ƙasar da suka hada da hukumar hana fasakori ta ƙasa da hukumar kula da shige da fice da rundunar tsaron farin kaya ta ƙasa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da su fantsama iyakokin ƙasar domin hana fita da abincin ƙasar. Kuma nan take jerin jami'an tsaron da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su umarnin fantsama iyakokin ƙasar Najeriya domin daƙile fita da abincin ƙasashen ƙetare. Na take jami'an tsaron suka fantsama a bodojin ƙasar domin daƙile fita da abincin ƙasar da 'yan kasuwa ke yi. A yayin zama da gwamnonin ƙasar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wani bayani a kan 'yan kasuwa. Ya ce ya samu labarin yadda 'yan kasuwa ke ɓoye abinci a ma'ajiyoyi a jihar Kano, wanda ba sa fito da abincin har sai ya yi tsada. Haka ya kuma ƙara da cewa wannan muguwar halayya da 'yan kasuwar ƙasar ke yi na daƙile ƙoƙarin gwamnati na ganin cewar ƙasar Najeriya ta ci da kanta ba tare da ana siyo abincin da za a ci a ƙasar daga ƙasashen ƙetare ba. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kira da sauran gwamnonin Najeriya da suke koyi da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano a irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewar an magance tsadar rayuwa, tsadar kayan masarufi da ta addabi ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhi Magaji, ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ya fara binciko guraren da 'yan kasuwa ke zuwa suna ɓoye abincin har sai ya yi tsada su fito su rika saida wa talakawa. Hakan na janyo hauhawar farashin abinciccikan da al'umma ke siya a yau da gobe. Kada ku manta tashar Hasken Afirka TV kuke saurara. Kada kuma ku manta ku danna mana subscribe ko kuma danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta hakan ne kawai za ku rika samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗora.